kwan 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 salamu alaikum Yahaya dan Bello, salamu alaikum mutumin kirkin nan Yahaya dan Bello, Yahaya da akwai magana kaɗan gyara zaman nan. Garkuwar matasa Yahaya sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. garkuwar matasa Yahaya sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. Garkuwar matasa Yahaya a dole dan Bello bar su ta yi ma hasada ta yi mataki. Garkuwar matasa Yahaya sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. To gashi za mu lissafa dalilai guda 10 waɗanda sun ka samu ka kira. Yahaya Bello, Yahaya ne matashin da yake ba kabilanci a zuciyarsa saura kujira. Yahaya Bello, Mai mutunta mata da maza haka yana nuna a rayuwarsa zai yi nasara. Yahaya Bello, Mai yawan biyayya ga iyayensa har na wasu wajen ibada baya makara. Yahaya Bello, Dogaro da Allah karara. Yahaya Bello, Bello sannu jirgin nasara. Yahaya Bello, Namu ba irin nasu bane bai da tsoro Yahaya a dozo Bello agogo sarkin aiki. garkuwar